raba kai da kunna gaba ba. Wannan ina ta maimaita ta tun da na zo gidan nan nake jan hankalin yan uwa, ni a shirye nake da mu tattauna, amma tattaunawa ta hankali, ba ta neman kure ko ka ce ka kure Abdul Jabbar ko ni ce na kure wani ba, a'a mu tattauna da wata kilka karu da ni, wata kilin karu da kai, kuma kan mai zama ya haɗu al'umma musulmi su fahimta. Amma irin wannan har gidan a ɗauko al'amura cewa kure ake so, to wannan ya zama bauta wa sarrai. Ni ba wannan ne kawo ni ba, ni matsala nake so in za a yi ma a tattauna ta ilimi, mu ɗauko matsala ɗaya da daɗin rai da kwanciyar hankali, irin yadda sahabbai suka yi saɓani a tsakaninsu, fahimta ta rarraba amma suka mutunta juna. To irin wannan shine saɓani Mahmud. Amma irin wanda za a dinga yi ne zai na rufe sai na ƙure sai na fito da kaina sai ya zama bayani ni ba zan karɓi gyara ba, to wannan mutum ma ya daina kirga kansa yana wa musulunci aiki. Wannan yana gina kansa ne da sunan musulunci, amma musulunci yake aiki ba, din mai akida irin wannan. Da haka wannan kira da kai Allah ya saka ma da alkhairi, muna godiya akai, kuma Allah ya ba mu ikon tabbaka gwargwaron ikon. Assalamu alaikum. Na wani ne mai tambayar? To Alhaji Muhammad daga ina? Daga Yakubu. To Alhaji Muhammad bismillah. Ya fama ya gajiya. Alhamdulillah. Allah ya wa babban bako mu baka da. To barka ka dai Alhaji Yakubu. Alhaji Muhammadu kai afwan. A lafiya lau alhamdulillah. Wallahi na ji da haɗe wannan. Allah sarki. Wanda ka bayar. Allah sarki, to alhamdulillah. Goyon bayan wanda daga misali ya magana cewa ba maka afuwa ba, lallai ba maka adalci ba. Allah sarki, Allah sarki. Haka ne. Ba ka shakkan a yi mukabula. Haka ne. Idan aka yi abin da aka tuna aka za ka iya karɓa. Haka ne, wallahi haka yake. Yanzu sake ana magana ne akan kafin da iya sallallahu alaihi akan su muke magana. Tun jiya ma na faɗa. Ya kamata a ce da a yi magana akan wani. Wannan haka yake. Ba haka ba a sake sa wani lokaci a zauna a yi wani. Wacce da ake haka yake, wannan haka yake. Ba ni ba na da nika ba na izala, amma wallahi na gamsu da bayani. Allahu akbar, alhamdulillah. Yau magana da kuma Allah ya kawo ku da gaskiya. Allahu akbar, gaskiya ne. Ka faɗi kuciyoyin ka da daidaita ne ya rage wanda ya masa ya ɗauka. Wanda bai masa bai ba mu, alhamdulillah. Kun farko muna magana akan musulunci. Haka ne, gaskiya ne. Wannan haka yake. Yau babu. Suka kawo, gaskiya ne. Ni fa ina ganin tun abin nan muna yi wa addini ne. Haka ne. Kuma wa Allah yi. Allah sarki. Ya rage wuce in yayi masa ya ɗauka. Haka ne. Allah ya saka da alkhairi. Haka yake. Ba na da rika ba ne. Allahu akbar. Amma ni wallahi addini ta ɗan fadi. Allahu to alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Alhaji Muhammadu. Allah ya haɗa ka. Amin Alhaji Muhammadu. Amin Alhaji Muhammadu, mun gode. Allah saka ma da alkhairi. Mun gode, alaikum salam. Madalla mun gode malam. Mun gode. Ta san kallah. Da dai kan akan tambayoyi muke ga wani na kan layi. To a karba mu. To assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wa yake kan layi? Alhaji Bako ne daga Tudun Mabiya. To Alhaji Bako barka da. Muna maraba da malam. Wato maraba da ne, barka dai. Allah shiga ta malam, wato suna so ne ja hankalin duk gaba daya. To na. Da ko malaman mu masu saurare mabiya. Haka ne. Don Allah. Haka ne. Don girman Allah. Don albarkan manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Su taimaka mana. Mu mabiyan nan. Don Allah ku haɗa ka hankalin ku ko wuri ɗaya. Haka ne. Ku yi ƙoƙarin jawo mu da ta barki da. Allah sarki. Allah. Don Allah malam. Allah magana ce mai girma. Kamar yadda malam Idris ne bayani. Kai bayani. Ya kamata da Allah. Kai ka bayyance shi. Haka ne. Shi ya bayyance ka. Har a kawo matsaya guda. Haka. Kamar yadda mai bayani na ɗazu. Haka. Ni Haka. shi ne ni roƙona kenan. Gaskiya ne, to babu laifi. Ya muna cikin aka mai wuya. Allah sarki, wannan bayanin naka mun gode akai. Kuma Allah ba mu iko gwargwado mu ɗabbaka shi. Na gode kwarai kan wannan nasiha taka. To Allah shi ba. Amin, na gode madalla. Assalamu alaikum. Madalla. Madalla mun gode. Alkalma Na so in dan yi ta'aliki kan wannan magana dan muhimmancin ta. To dan Allah karɓo tun da ta bari karɓata. Da assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na bayan magana. Allah ne. To ina dan lami daga ina? Daga angon tsaki. To malam dan lami bismillah. Ina barka da zuwa malam. To maraba, barka ka dai.
wato malam a gaskiya na'am alhamdulillah na ji daɗin zuwan ka sosai wanda ce da biyan da ba a tuna Allah sarki to alhamdulillah gaskiya malam mu ma haka ne ɗalibai ne masu neman ilimi kamar yadda wani bayani a baya na'am da Allah malam ku yi ƙoƙari haka ne kamar mu da muke neman kamar hanyoyi wadda za mu duk baya ɗaya Allah sarki ya kamata malam da Allah an samu fahimtar juna a tsakanin kyau ake haka ne kai mu wasu wajejen da gaba ɗaya hankalinmu ba zai ɗauka ba ya kamata malam haka ne wannan rarrabuwar ke da ake samu a tsakani a gaskiya malam ya kamata a tsaya haka ne gaskiya ne mutum suna ne sosai gaskiya ni dan ahli suna ne Allah sarki to ai gaskiya malam Allah sarki zuwan ke yanzu gaskiya sa ni bakin kokonto wallahi Allah sarki wanda Allah sarki gaskiya na yi niyyar cewa ma haka ne in malaman mu suna ba su kalubalance ka da ka tafi ba haka ne to gaskiya mu za mu zarge su haka ne to don haka da Allah ina roƙon malam don Allah don annabi duk abin da za a yi shi bisa kan gaskiya da adalci gaskiya ne kuma ake babu shawari na gari haka ne ake faɗan abin da ya dace da alƙur'ani to Allah ya ba mu iko Allah ya ba mu iko mun gode kan wannan nasiha Allah ya dan yi magana kan maganarsa yawa to dan wannan abu da ya sunan wanda ya bugo da baya da shi wannan da yake intisabi ga ya sunan nasa na ƙarshe na ahli sunnan nan malam Yahaya to a gaskiya malam Yahaya yadda ka ce lamari na ya baka sha'awa nan wallahi kai kuma a cikin ahli sunna ka ban sha'awa da za a samu irin wannan daga janibin mu ma ahli sunnan ne illa da yake da al'amura sun zo an rarraba sunayen muka kyale to amma yadda ka yin nan kaga kana intisabi da izala wani duk yadda za a yi ba zai dai wannan kalmar da kai ba yanzu wannan da kai shi ma nuna kana kokarin neman gaskiya ne to da za a dinga samun irin wannan kuma Allah ya sa yadda ka faɗi mai neman ilimin nan ne ka samu ilimin ka fito Allah ya sa kana iya kira to irin ku in mun same su ni ina daga cikin waɗanda za su ba da haɗin kai a kawo sauyi za a iya haɗa tafiyan nan a samu haɗuwar kai da gyara idan da za a samu ihlasi a rai amma babban matsalar kowa so ce ya rufe shine kawai wallahi duk matsalar mafi yawanta a ƙarƙashin bauta wa san rai ne fice ban yadda ba ni ne kawai da haka abin da na faɗa shine daidai ni kuma zan karɓi gyara ba kar almajirai su raina ni ko mabiya na su ragu ko a cewa na ya fi ni sani wannan shine fa akan gaba yanzu ka gaba shi a matsayin sa na dan izala ba kankani ba a matsayin sa na dan izala ya ce wannan zantuttuka da aka yi gashi irin yanzu kallon da ya iya kalma mai daɗi ba a samu sauyi ba to wannan a samu daga janibin izalan mu ma daga janibin ɗarika a wannan sassautawar a ran wa gaskiya kowa ya faɗi dalilinsa ni kullum magana ɗaya nake faɗa wani Allah bai shi dan ya rufe wani ba annabi kawai ake tura kowa ya sadda na zama ina da dalili na ka zama kana da naka muka saba fahimta mu mutunta junan mu a matsayin musulmi in yi addini naka yi naka bisa fahimtar da muka haka sabai suka yi haka tabi'in suka yi da haka aka samu mazhabobi tunda ana karkashin kalmar kuma ana karkashin la kalmar ilaha illallah wannan magana da shi malam ya yayi gaskiya abin a gaishe shi akan ta ne kuma a cikin ahlus sunna Allah ya ƙara irinsa Allah ya ƙaro irinsa salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi da wai mai magana ya haruna ne daga ina daga kobi to mala ya bismillah ina malam barka da zuwa barka ka dai malam ya kuma Allah ya saka wa da alkhairi amin malam ya amma ni ana tsara kira ne kamar yadda sauran malaman da suka suke kira to Allahumma akan mala idris gaskiya ga nabi mu ya amma sallam muna kira gare shi haka ne dan Allah ya kokari ya fitar da lokaci haka ne a yi wannan zaman da yake a yi haka ne saboda in ba haka ba ko azumi ya zo zai dinga dawo mutane cewa mutane mushrikai ya zagi iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam kullum hankalin ya tashi akan haka hasbunallahu wa ni'mal wakeel yana karanta ayoyi ya fassara su bayan da suke tafiya ba to amma muna kira ya sunan mai magana Malam Yahaya. ba da wannan to malam Yahaya karkai zafi dan yanzu alhamdulillah ni a ƙarshen zaman nan na samu wani karatu mai kyau daga irin kalmomin da nake ji daga masu sauraro ko malam Idris bai ba da wannan haɗin kai ba idan ana samun mabiya suna gane haka malam Idris zai rage zai sassauta dole dama lokacin in mabiya ne suke ta'azzuga abu to sai mutum ziga ta dinga ɗibansa to amma kakka zafafa tun daga shi an samu daga janibin ahlus sunna
su ma suna kalmomi masu kyau, to a sassauta din yadda za a samu, kar da kuma nasarar da muka samu dinnan nasara ce babba. Burin mu raini wannan dan jaririn yanzu da muka fara samu ya zama yau mun yi wata sabuwar haihuwa wadda insha Allah za a raine ta girma ta zama babbar bishiya, musulmi su ga inuwarta. Yau a ce an da tare da rarrabuwar da ake da ita kuma an samu haduwa karkashin tuta guda, ma'ana ana kaunar juna. Mai zikiri yana zikirinsa, wanda ya gaba zai bakar yayi, amma a tatsa a girmama juna, ba batun wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani dan bid'a ne, wani dan wuta. Sadda muka samu wannan, wallahi Allah ma sai ya gaishe mu. to masu kallon da saurari Allah shiga ta malaga lokacin ya nuna mana ya dan karatu. Allah sarki. To ina fata masu kallon mu da saurari sun gamsu kuma za su yi mana afuwa, saboda ba za mu samu damu sake bude hanyar mu na waya ba saboda lokacin ya riga ya karatu. Ina fatan kuma an gamsu da bayanan da malam yayi da kuma irin yadda al'umma kuma suke kawo nasu gudunmawa. Da fatan kuma malam ko za ka daɗa ci gaba da bayani kalma ta sallama kamar da ni a wancan karo na gabatar da godiya ga waɗanda suka yi wannan gayyata, kuma abin sha'awar ga masu gayyar duk sadda za a yi majalisi abin yana ban sha'awa. na da ciki wato kamar yadda damuwa ce ta sa suka gaito ni zuwa za su yi a zo a yi kamar misalin ɗaukan fansa, amma la duk sadda za a yi magana sai sun gaya min da Allah kar makalla a dan taimaka wajen yadda za a samu haɗin kai. Wannan yana ban mamaki daga gare su. Haɗin kai shi ne babban ci gaban al'ummar musulunci. To wannan abu ne da kowa ne zai zaci, yanzu wanda za su ga sun gaito ni za su gaito ni suka da in zo in keta wani. Wallahi duk sadda za a yi majalisin sai sun roƙe ni cewa a ba da ƙarfi gun yadda kai zai haɗu, kawai a ba da dalilai kan al'amuran da mu muka ginu a kai muke tafiya, wanda suke da can ko bid'a ne ko abubuwan nan ba su da asali su ji, amma kan mu damu da sai mun mai da martani a yadda ake mana. To Allah da ikonsa sai gashi wannan niyya ta su da Allah ya duba. Tun da nake program na je jiha na yi ban san adadi ba, ban taba zuwa inda na program din da dan izala ya bugo wayaye mun sannu da zuwa ya kuma nuna ya yaba abin da na ba a taɓa ba sai ana wannan na ɗaukansa ci gaba ne, kuma zuciyarsu Allah ya duba su ma ya disa wasu yan izala irin wannan tunanin suka fito ƙarara kuma suka faɗa suka kuma kira zuwa ga su ma suna son a samu wannan sauyi. Da haka yadda kuka nemi in kira Malam Idris, ina kiran Malam Idris yadda Allah ya bashi wannan dama ya ara masa iya kira, ya tara masa mabiya, to ya kokari ya amfani da wannan dama ta wajen ya gyara lahirarsa idan ya bi hanyar hikima wal mau'izatil hasana. Kalmar kafirtawa da shirkanta nan ya kokarin jaye su, in ya duba da hadisan annabi zai ga babu su, in ya duba wa'azin salafu salihu da sahabatu babu su. haka yana daga koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al-du'a'u ko ad-da'watu bil hikma wal mau'izati hasana. Idan yayi wannan ba ni yewa ba waɗanda suka yi kiran masa kiran ai haka yewa ba, da farko musulunci yewa, na biyu umarnin Allah yewa, na uku bai faɗi bari ba ya ci, na hudu al'umma za su amfana da wannan abu, na biyar daraja zai ba raguwa ba, wanda yake kin zama sai ya so shi. To wannan kira yadda aka nema in yi, ina yi wa kaina da farko, ina kuma roƙon Allah ban ikon iya yin haka. Sannan yadda kuka roƙa in wa Malam Idris in ne masa fata na Allah ya sa shi kuma ya zama yana da mashawarta na gari tare da shi da za su nuna masa wannan al'amari bisa ƙiƙasa, don an ce ba a mugun sarki wani lokaci sai mugun ba fada. Muna son kuma wannan ya zama wata nukuda ce aka samu ta ci gaba ta faru a Bauchi da tarihi zai rubuta ta, dama ya kamata a same ta a nan, to kuma muna fatan ta zama na taɓulla a ko'ina sauran jama'a ma su koyi da ita. Wannan shine kalmata da zarafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akarbakallahu mun gode da kake samun daman amsa wannan gayyata namu, da fatan kuma masu kalmar sun fahimta kuma sun bi ka da kunne na basira, kuma da fatan an karu, kuma da fatan kuma in Allah zo dalilin wannan ya zama to an ƙara samun haɗin kan al'ummar musulmi a tafi ɗaya, saboda bambancin fahimta kai kamar yadda kai bayani kana da naka hujjoji, amma aka fahimtu aka taro kamar yadda sahabbai suka yi, a yi kokari a yi koyi da sahabbai, kuma koyi da sahabbai shine
koyi da manzon Allah. Ina fatan al'ummar musulmi an ji wannan kira da muka yi, sai kuma wannan mako sai kuma wani lokacin da in Allah sake haɗu da shehi ni ba fata na kenan shehi mun gode da ni ma na gode Allah ya saka da alkhairi ku kuma al'umma da kuka ba mu aron kunnan ku kuka saurari mu kuka bi mu kuka ba mu shawarwari nagari da kuma shawarwarin ma ba na mu bane na musulunci ne baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa